Kamfanin Nashab Travel and Tours ya zama kamfani ɗaya tilo da ya ajiye tarihi a jihar Adamawa na kasancewarsa kamfani na farko da ya ɗibi masu zuwa aikin umara kai tsaye daga Yola zuwa Jidda, wato dai ƙasar Saudi Arabia, inda jirgin ya ɗebe su a ranar 1 ga watan tara na shekarar 2025, inda suke cika sati biyu a yau 15 ga watan tara 2025. Kamfanin jirgin Max Air a ƙarƙashin kamfanin Nashab Travel and Tours. Sai aka buɗe shi inda manajan kamfanin Alhaji Yakubu Danjuma ya sauko, inda ma'aikatansa da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki ke musabaha da shi cikin fara'a, ana gaggaisawa cikin yanayi na mutuntawa. Maniyyata da suka je ƙasa mai tsarki a ƙarƙashin wannan kamfani, wasu a birnin Saudiya, wasu ko a nan Yola lokacin da jirgin ya iso, sun yaba sun kuma yi fatan alheri ga wannan kamfani da irin kyakkyawar kulawa da ya ba su, tare da cewa a yanzu su fa ba su da wani kamfani da ya wuce Nashab Travel and Tours Limited. Nashab wannan tafiya da ta yi mana tafiya ne mai daɗi. An zo cikin farin ciki, an koma cikin farin ciki. Taɓa bin kamfani kamar irin wannan Nashab ba. Haji Umar Buba Bayro ne from Groje ne, Taraba State. Kamfanin Nashab sun yi mana alheri, sun yi mana abin da ya kamata a yi mana gaba kida. Sun je sun kula da mu, sun saukar da mu da hotel mai kyau, abin da ake yi har da mu boss suka ba mu je harami mu dawo kome da kome. In muna da damuwa sai mu kira su at immediate effect su zo su yi rectify wannan problem. Ko ya in wanda yake da niyya zai tafi umra ko hajji ne ya yi contacting kamfanin Nashab, suna da kokari. Jirgin kamfanin Nashab Travel and Tours ya kasance kamfani da ke ɗiban matafiyansa ya kuma dawo da su tare da kayayyakinsu. Daga nan ne kuma sai jama'a suka tafi, inda hukumar shige da fice take tantance al'ummar da suka iso Najeriya. A yayin da ka fita waje kuwa, wajen maraba da baƙi na filin sauka da tashin jirage na Yola, ba abin da za ka gani illa dandazon jama'a da suke jiran 'yan uwansu su fito domin dai su tarbe su. Malam Yakubu Danjuma da ke matsayin jagoran kamfanin ya ce akwai albishir na musamman ga masu sha'awar zuwa aikin hajji ko kuma umara a ƙarƙashin wannan kamfani na Nashab Travel and Tours.